Khadija Aure ta zama amarya, auren soyayya, auren gata. Anya aure lokacin bikin yan gata, ga Khadija da Abba sun yi auren gata. Da farko zana sabani sarkina wanda yayyo uwa uba ya mun baiwana, ya ilahi kai kayo wata kai rana kuma kai duniya da al'ummar manzona. Rabbi Allah ya azizin mai mulkina, haskaka ni ka kara ban masoya sarki. Allah dubu dubin salati kaiyo kun biyayye rasul mai abin aikoyo, a halansa har da su sahabbai sanyo, gashi sun narasa ce a yau ake yin koyo. Dan amina mabiyansa bai yin wayo, duniya har da lahira ba zai kuka ba. Aure mun sani ibada ne shi, dukkanin dan halak ya shaida alkhairin shi, haka kowa ya sani silarsa ya zo shi, babu mai kin yayi shi sai marar numfashi. Dan uwana gashi yanzu yayi niyyar shi da ammi Khadija za su bautar Allah. Zan bayar na sani a tarbiya gare ki ya koyar, haka mun ki ta yi kokari ta bayar, zana so hudu barki bi ta karki amayar, karki dauko hudu bar kawaye yaryar, hudu bobin iyaye zaki hauki dace. Sai an jure kai da ammi in kun yi haƙuri kun more, haƙuri ne za ya sa zaman ku ya dore, a zaman ku sanya haƙuri bishiri ba. Gaisuwa zana yo gurin iyaya maya, zana gaishe da mama Aisha maman amarya, baba Ahmad Allah ya ja da rai da nisan kwana, sai in gaishe antiskun amarya kuma, anti Hajjaju, anti Sadiya, anti Hauwa, anti Sumayya, anti na gaida ku, anti Zulaihat, anti Safiya gaida ku, ya Jamilu, ya Aminu, ya Ibrahim, ya Muhammad da Ahmad da Abdullahi, sai in dawo dan gaida kanna amarya, zan sa Amira sannan autar mata, sai in sanyo Siyama sai Nafisa da Maryam, jinjina zana ya gurin Khadija da Nana, sai Mufida Sajida na gaida Ruqayya, ga Umaima Sawama Hajiya Hamdiya, na ga Zizi Shukura Islam ga Yusra, sai Mu'azzam sannan ka Alhaji ga Aiman, har da 'ya'ya kun amarya zan gaida ku, da maza na sa hanan gaida Samira, na ga Hamma abuwan in sanyo hibban, dukkanin ku ina ta gaisuwa a gare ku, zana miko gaisuwa ga wayan amarya, dukkanin ku Khadija amma ta gaishe ku, Salani ma dan small ina gaishe ku, Rabbi Allah ya kai muna ku misan barka, sai in dawo bangaren gida asalina, gaisuwa zana yo ga umma maman ango, zana gaisar anti kulle maman ango.
da Allah ƙara nisan kwana. Dukka yayu a garan ina gaida ku, bari zan gaida Nura sannu babban yaya. Sai in miko gaisuwa Zakariya masta, matsayinka yayi da bangaren na shaida. Har da mamman jinjina ga angon Zainab, alajin iya gaisuwa ga abban Sudes. Ya'u angon Rahama ubagun Abbas, Malam Anas sannu sannu na gaishe ka. Gaisuwa gun Rakiya da Balki na gaida, Adama naimaki jinjina da baitin girma. Dukka sauran yan uwa ina gaida ku, dan small gaisuwa nake zuwa kannena. Rabbi Allah gafara kawa abbanmu, haskaka masa kabbarinsa ya sarki na. Zana miko gaisuwa abokan ango, zana gaishe ku in yi jinjina a gare ku. Tun a farko zana sanya Rabiu Dante, zana gaishe ka kayi kokari jangwarzo. Sai in sanya Awwalu da Yusuf jeje, dan Ustaz Abdullahi gajere na sanya. Yasir Malim sai gajere Yasir shima, Umar Ramos da Hamisu ina gaida ku. Mustapha M Arbi da Saifullahi Cise, naga Abba goma har da Malam Imo. Yahaya Jagwa jinjina gurin mai gais, Kukubi ma Abdulhassan Baji na sanya. Naga Usi Usaini sai Usaini Kwangila, na ta ne Ishak na biyu ina gaida ku. Hassan Solo sai Usama Ojo Gwarzo, Ustaz Mu'az sai Bashir Sama'ila Kwan